Allah ya ce ma annabi Muhammad shi labarin wanda annabi bai zo maka ba sunan shi Musa idh ra'ana ran fa qala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabas او اجد على النار هدى فلما اتاها نودي يا موسى النبي موسى yana nan sai ga gawar wuta Allah na ba annabi Muhammad labari sallallahu alaihi wasallam yace da Musa ya kai wurin wannan wutar da falamma ataha nudi ya Musa nudi ya she zo mabniyun lil majhul man al munada la nadri man nadi la nadri ba mu sani ba ko sai Allah ya ce mai inni yanzu za mu gane wanda ya kira yanzu za mu gane wanda ya kira sai ya ce ni إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري الله أكبر نوديا yana kaiwa aka ce ya Musa shaka kiraye shi da sunan shi ya kai Musa sai Allah zai gyara manzo Allah baka san da ya kira ba kaman Allah manzo Allah na tambaya Allah to Allah wa ya kiraye shi ya Musa shi Allah ya ce ni inni ana rabbuka fakhla na'alayhi da na kiraye shi nan sai na ce mai ni ne Allah ubangijinka Allahu akbar inda kake nan sarkakakken wuri ne Allah na wurin ka haka fidda takalminka lafiya sai Allah ya ce masa ne wa ana ikhtartuka innani ana Allah wanda ke magana da kai Musa yanzu aka muryar da kake jin ga muryar wani ne sunan shi ne ana Allah ni ne Allah Allahu akbar muryar ana kake jin ga la ilaha illa ana ba wani Allah ba wani abin bautatawa la ma'buda bi haqqin illa ana shede ni ba wanda ya cancanci a kare a masa bauta ba wanda ya cancanci a runtsuna masa ba wanda ya cancanci a duka masa ba wanda ya cancanci a masa bauta ba wanda ya cancanci a saurare shi illa ana sai ni Allah ni ko nake magana da kai Musa Allahu akbar minhum man kallama Allah daga cikin annabawa da manzannin nan in ji ubangiji wanda daga cikin su nayi magana da waɗansu daga cikin su wa ai magana da annabi Adam ko ga kuma Musa Allah na ce masa innani ala Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata li dhikri sannan shi ya ce masa duba fawo sai kuma kare giya masa wa ana ikhtartuka in an ce ikhtiyarun zabi kenan wa ana ikhtartuka ni Allah na ga kowa ban zabi ko ba shi kai in magana da kai Allahu akbar bi ma'ana akwai khalita daban-daban akwai mutane daban-daban akwai manzannai akwai waliyai akwai kowa amma na bar kowa kai zai magana da kai to bai Allah akwai wanda ya kai Allah akwai wanda darajar shi ya kai wanda Allah yayi magana da shi yayi maganganu da shi wa ana ikhtartuka akwai wanda yake da daraja yake da mutunci ya kai wanda Allah ya zabe shi kuma zaben ma ba aikon sa malaika bane Allah da kanshi ke gaya masa ana ikhtartuka ni Allah na zabe ka fa وأن ألقي عصاك كجيفا دسندا كو يلا جيفا دسندا فإذا هي أية تسعى يجيفا دسندا سندا تجيء بتشجيع